Gurasa burodi ne na gargajiya da ya samo asali daga arewacin Najeriya, musamman jihar Kano. Yana kama da burodi amma kullum yana da laushi fiye da na burodi na yau da kullum. Ana cin wannan burodi na gargajiya a arewacin Najeriya a matsayin karin kumallo, abincin rana ko kuma abin ciye-ciye. Ana gasa wannan ƙulu cikin tanda, wato murhu na gargajiya na Hausawa wanda aka yi da galaka. Ana kunna murhun da itace ko kuma garwashi ƙirarre. Wannan hanya tana kama da yadda Larabawa ke yin burodi na tandur. Ko kana son gurasar ka a yadda take, ko tare da suya da kuli-kuli, ko kuma tare da miyan taushe. Ku tuna gurasa abinci ne mai dogon tarihi da ya zama fasaha. Kuma nan gaba idan kun zo cin gurasa, ku tuna da labarin da ke bayanta. Mun yi tafiya zuwa unguwar dandali a ƙaramar hukumar Dala, inda muka ga ainihin inda ake sarrafa wannan biredin. Ana iya cin gurasa kai tsaye a matsayin abin ciye-ciye ko kuma tare da miya irin su miyar taushe, miya mai ganyayyaki da sauransu. Wasu kuma suna cin wannan burodi na gargajiya tare da shayi, kuli-kuli ko suya. Ba za ka iya ambatan al'adar Hausa ba tare da ambatan abincinsu ba. Haka kuma ba za ka ambaci Hausawa ba tare da soyayyarsu da biredi ba. Ɗaya daga cikin tsofaffin hanyoyin yin biredi masu arha shine wanda ya fara tun shekaru da dama da suka wuce. Ina nufin abincin da aka fi sani da suna gurasa. Gurasar da aka gasa tana kasancewa mai sirri kuma lebur. Tana da siffar zagaye. Ana yin gurasa kamar yadda ake yin burodi ta hanyoyin gargajiya. Ana cakuɗa fulawa, ƙwai, yis da sukari. Don samun ƙarin darasi game da abincin Hausawa da asalinsu, ku yi subscribing, ku yi mana like, ku bar mana comment don ci gaba da bibiyar wani sabon shirin abincinmu al'adunmu.